Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi lallai waɗanda kuke kira koma bayan Allah ibadun amsalukum bayi ne kamar ku kaje da magana yake ba wani wanda wai shi ubangijinka ne ibadun amsalukum bayi ne kamar ku kuma idan ka dubi yadda rayuwa take garawa zaka yadda abun haka ne zaka yadda abun haka ne bayi ne kamar ku fada'uhum Allah ya ce ku kiraye su ka kira duk wanda kake so ka kira falyastajibu lakum Allah ya ce kuma su amsa muku ma'ana su biya bukata in kuntum sadiqin in abinda kuke kai gaskiya ne idan akwai wadda za ka kira ya kashe wutar matsalarka Allah ya ce gwada ka gwada babu Allah shi kadai ya siffanta da wannan aiki